To jama'a masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki da yake tattauna batutuwa na yau da kullum imma matakin ƙasar Najeriya da ƙasashen da ke kusanci da ƙasai tare da 'yan jarida da masu shari'a kan al'amuran yau da kullum. Sunana Abdulrahman Kabir Jani da zan kasance da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci sai ku dakace mu. Madalla daga cikin batutuwan da za mu tattauna a wannan rana za ku ji an kesa cewa gwamnatin tarayya ta kashe sama da naira tiriliyan 7 a tun lokacin da ta cefanar da kamfanin samar da hasken wutar lantarki zuwa ga 'yan kasuwa a shekarar 2013 da nufin inganta wutar lantarki a faɗin ƙasar nan. Sai dai kamar yadda rahotanni ke nunawa kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa ya nuna da cewa duk da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka kashe har yanzu wutar ba ta samu ba a sassa daban-daban na ƙasar nan. Za mu ji wani sharhi masu nazari za su yi dangane da dalilan da ya sanya har yanzu ba a cimma nasarar inganta hasken wutar lantarki ba a Najeriya duk da maƙudan kuɗaɗe da aka kashe da yawan ya kai tiriliyan 7. Za ku ji kuma sanatocin da ke jam'iyyun adawa a majalisar ƙasa sun kalubalanci rashin kin amincewa da aikawa da sakamakon zaɓe kai tsaye da sabuwar dokar zaɓe ta shekarar 2016 da aka amince da ita tare da yin nuni da cewa majalisar ta amince da wannan tsari amma daga bisani aka canza wannan tsari. Jagoran 'yan adawar sanatocin sanata Eyinya Abaribe wanda ya bayyana haka ya ƙara da cewa ya zama wajibi su sanar da 'yan ƙasa matsayinsu game da wannan muhimmin al'amari. Waɗanne matakai ya kamata majalisar ta ɗauka a daidai wannan gaba da ake ta sato kasa kasi tsakaninta da 'yan ƙasa kan batun ansar wannan sakamakon zaɓe na kai tsaye. Za mu ji ƙarin bayani daga bakin masana. Ƙungiyar kwadago a Najeriya ta yi zanga-zanga a majalisar ƙasa akan maganar haraji inda suke so a janye da kuma maganar rufa-rufar da majalisa take yi akan gyaran dokokin zaɓe. Shi ma wannan za mu ji ƙarin bayani daga bakin masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. To malaman da za mu tattauna tare da su akwai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi wanda babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka barka da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Sai Dr. Sama'ila Balarabe wanda shi ma babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina a sashen nazarin aikin jarida. Muna maka barka da kasancewa tare da mu. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Akwai kuma Dr. Kabir Umar Musa Yandaki wanda malami ne a Jami'ar Umar Musa Yar'adua a sashen nazarin kimiyyar siyasa. Muna maka barka da kasancewa tare da mu. Jama'a assalamu alaikum. To Dr. Bashir bari mu fara jin tsokacinka dangane da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da jaridar Daily Trust ta wallafa na cewa an kashe su domin ganin cewa an inganta hasken wutar lantarki a Najeriya tun bayan da aka cefanar da wuta a shekara ta 2013 amma kuma har yanzu zai iya wannan matsala ta hasken wutar lantarki. Me kake kallo ya sanya har yanzu aka kasa cimma nasarar inganta hasken wutar lantarki a Najeriya? To assalamu alaikum warahmatullah. Assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam. Wato Abdulrahman, al'amarin wutar lantarki a Najeriya to an sha faɗa gwamnatoci dan ba ma gwamnati ɗaya zamu ce ba, gwamnatoci sun sha faɗa wato su nuna irin sun mata abin da ake cewa state of emergency a kan yadda za a samar da wuta a Najeriya. Maƙudan kuɗaɗe kuma kamar yadda jaridar nan turwaito an kashe maƙudan kuɗaɗe kamar yadda aka ce over 7 trillion wato tiriliyan 7. In za mu iya tunawa ko a baya-baya gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari sai da taranto dala biliyan 6 da zumma gyaran wato wutar lantarki domin a same ta a Najeriya. Sannan in ka ɗauko tun can farko tun daga dawowar demokaradiyya Abdulrahman 1999 lokacin da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya naɗa marigayi Bola Igi a matsayin ministan wato wannan wuta ko mu ce makamashi na Najeriya a lokacin ya ayyana cewa cikin wata 6 ko a lokacin abin da ya ayyana kenan cewa cikin wata 6 wato al'amarin matsalar wutar lantarki a Najeriya zai zama tarihi. Bayan shi wato dukkan ministocin da suka dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya
waɗanda aka naɗa su ne domin su ga cewa ya za su yi akan maganar kawo al'amarin wutar lantarki a Najeriya. Haka suka rika dai yi mana alƙawarurruka na cewa wato wutar nan za ta samu a Najeriya, amma wutar nan dai bata samu ba. Har ta kai ga wannan matsayin da muke ciki na yanzu, wanda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu shi ma ya ayyana lokacin yana kamfen cewa idan har ya shekara 2 akan mulki, wato wutar Najeriya ta lantarki bata gyaru ba, to kada ma a ƙara zaɓar shi ko da ya tsaya takara. Wa'adi na biyu. To duk waɗannan in ka ɗauko da gwamnatin Jonathan, wanda ban mantawa a cikin lokacin gwamnatin Jonathan cewa idan ana so wutar Najeriya wato ta gyaru yadda ya kamata, to sai an kashe mata kuɗin da suka kai wato dala Amurka aƙalla. Abin da yake cewa lokacin shine biliyan 600 a zamanin shi. Ya ce to nan ne wuta nan da shekara 30 za a yi ta upgrading ɗinta a Najeriya, sannan a same ta a yadda ake buƙatar ta. Lokacin Umar Musa Yar'adua haka aka yi wannan. In za mu tuna, ministan a wannan lokacin Fashola, tsohon gwamnan Lagos, da aka ba Minister of Power, haka dai aka ba da kwangilar lokacin wutan Mambelis saboda ta zamanto another option na a samu wuta a Najeriya. Haka dai abin ya lalace. Wato dukka abin da yasa na koro ma wannan sharhin shine tun daga dawowar demokradiyya zuwa yanzu, al'amarin wutar lantarki kullun zuwa yake da sabon salo, gwamnatoci zuwa suke da sabon bayanai, amma kullun wata kuma rasa ta ƙara ƙasa yake. Yanzu misali, National Grid a shekarar da ta wuce ya faɗi ya kai sau 20. Yanzu wannan Januwari din da yanzu an samu har ya faɗi sau 3 a cikin wannan Januwari. A cikin wata guda da ya gabata. A cikin wata ɗaya wannan Januwari din har ya faɗi sau 3. Ba mu san abin da February zuwa gaba za ta yi ba. Kuma abun kunya, abun ban mamaki a Najeriya a ce wai National Grid, wuta ta ƙasa gaba ɗaya ta faɗi sai an gyara. Abin da ke da kai shine duk in ka tattara waɗannan bayanan na ranto kuɗi a gyara wuta, na maganar wato wutar tun tana hannun gwamnati, tana nefa, aka maida ta power holding, aka zo aka ɗaiɗaita ta yanzu ya zamanto kowane rijin an ba 'yan zuba jari, sun zuba jari, ta koma hannun 'yan kasuwa. Tun dai tana hannun gwamnatin har ta koma aka canja mata suna, har ta koma hannun 'yan kasuwa da zumma da aka cefanar da ita da zumma a samu wutar. Har yanzu a Najeriya dai babu wutar lantarkin nan. To abin da ke da kai Abdulrahman shine wato duk in ka duba problem din da ke jaza a ce ƙasa kamar Najeriya a ce ta rasa wuta, to karka daɗa karka riga, matsalolin nan ba su wuce guda biyu. Na farko, al'amarin cin hanci da rashawa da ya dabaibaye al'amarin ita kanta wutai da samar da ita a Najeriya. Sai abu na biyu shine wato shugabanci na gari da muka rasa, na shugabannin da za su ɗabbaka al'amarin wutai ya zamanto an same ta yadda ake bukata, domin kowa ya amfana, talaka ya samu, mai hali ya samu, bangaren tattalin arzikin Najeriya ya daga, ba duk wani abu da ake bukata domin kawo ci gaba to yana nan in ka lura a zamanance da al'amarin wutar lantarki. To mu dauko abu na farko Abdulrahman, shine maganar cin hanci da rashawa da ke ciki. A shekarun baya akwai rahoto da nan taɓa karantawa, ban iya manta na wace shekara, ban iya tuna kai na wace shekara ce, amma ya ruwaito cewa kamfanin nefa, ko kuma a ce hukumar nefa a lokacin tana ƙarƙashin gwamnati, ita ce tafi kowace hukuma cin hanci da rashawa. Har a lokacin ana magana ta ɗara wato abin ɗin hukumar 'yan sanda cin hanci da rashawa. Badakalar cin hanci da rashawai, na farko ga ma'aikatanta, ga biyan kuɗin wutar. Yanzu in ka zagaya cikin wato unguwanninmu ko muka dawo ga talakawa, zaka iske wannan ya ja ya ba makwabcin shi, ya ba wancan, ya ba wancan, ya ba wancan. Ba kamar irin yan cikin gari sosai din nan, in ka je zaka iske motan ma ba a biya. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, masu ansa kuɗin wutar lantarkin su kansu yana da wahala a ce maka wato kuɗin duka ne suke koma a hannun gwamnati. Aka dawo aka duba irin waɗannan matsalolin na maganar gyaranta da wasu abubuwa, aka ce ta dawo hannun 'yan kasuwa za ta inganta, ita ma ka gashi ba ta inganta ba. To me ya kawo wannan shugabannin ba su mai da hankali akan wutar ba? Inda shugabanninmu na Najeriya sun gane muhimmancin wutar lantarki, cewa tana ɗaya da cikin ƙashin bayan tattalin arzikin kowace ƙasa, to ba da ba a yi wasa riri da al'amarin wutar lantarki ba. Saboda wutar lantarkin nan dai ita ce zaka iske duk wani abu da ke amfani da shi a matsayin ma'adani, a matsayin tattalin arziki, a matsayin masarrafi da za a sarrafa, a matsayin duk wani abu, ko talaka ne zai yi aikin ko mai kuɗi ne zai yi dai, to zaka iske cewa wutar lantarki ce aka ta'allaka wurinta a yi dukkan waɗannan abubuwan na ci gaba, kuma a samu sauƙin rayuwa. Da zaran an ce maka yau babu wutar nan ko babu ita ingantacciya, to zaka iske cewa duk ƙasar da ke da wannan matsalar, to zaka iske cewa babu ci gaba. Sannan kuma zaka iske masu yin kafa angulu akan samun wutar lantarkin, to ƙarshe zaka iske saboda abubuwan da suke samu ne na benefit ɗin kansu,
wato na cin hanci da rashawa da yake shiga ciki ko yake ciki, shi yasa ake samun irin waɗannan matsalolin wutar ta kasa inganta. Amma a ƙarshe Abdulrahman shine abun kunya ne gaskiya daga dawowar demokarasi, ban ce maka wai can baya ba, zuwa yanzu a irin kuɗin da aka kashe ma ita hukumar lantarki, a ce kuɗin da aka ranto lokacin Buhari biliyan 6 ya isa a ce an sabunta wutar lantarki gaba ɗaya a Najeriya. Ba ma gina wata sabuwa, ba ma a ce gyara ba. Abun kunya ne yanzu a Najeriya gaskiya a ce wutar lantarki ta gagari 'yan Najeriya wadda za su yi amfani da ita wajen ci gaban tattalin arziki da ci gaban rayuwa. Allah ya sa mu dace. To amin. Dr. Sama'ila, a iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan cefanar da wannan wutar lantarki da gwamnatin tarayya ta yi ga 'yan kasuwa, wadda ana ga 'yan kasuwan nan su ne suke da dama kuma suka iya tafiyar da al'amura tunda ana kallon gwamnati ta kasa shekara da shekaru. Yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan. Gaskiya malam Abdulrahman, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, kuma a cefanar da hukumar nefa daga cikin rashin adalci da zalunci da aka mai ƙasar Najeriya. Nefa wancan lokaci duk da an sa akwai da ke ciki, amma babu wani kamfani na Najeriya ko wata hukuma kuma ma'aikata kuma sana'anta wata take da tattalin karhin arziki da kuma yawan wata ka'asar kenan ko kuma kadarori a nefa malam Abdulrahman. In ka dauki falafalai kawai a Najeriya baka da kirga su, falafalan nan kala-kala ne. Ka zo ka dauki ita waya wata kawo ta jawo ita wuta, babban wayan da muke gan cikin daji wadda ake mata 33 din nan, baka yi kirga ta da turakunta da karfe. Ka dauki transformi, ka ɗauki kayayyakin aiki, ka ɗauki motoci da gine-gine, amma aka wai gari lokacin Obasanjo ya rahi ido saboda ya kasa samar da wutar lantarki, kamar yadda marigayi Bola ya ce in Allah za a samu wutar lantarki cikin wata 6. Aka fidda kuɗi ina ga dala biliyan 16 aka sa a gyara wuta, wanda an tanan cewa ma barkala aka yi, ana zargin shi ne ya samu aka kashe Bola. To aka zo aka ce wai an saida ma wasu wai 'yan kasuwa, wanda 'yan kasuwa mu san su ba, tunda kamar muna zargin cewa ma 'yan kasuwan nan lalle kawai su raba majalisun su ne jami'an gwamnati, saboda har yanzu ba wanda ya gaya ma aka sai da nefa, ba wanda ya gaya ma ina kuɗin suke, ba wanda ya gaya ma wani ci gaba aka samu, babu shi malam Abdulrahman. Ka hake na wani an yi ta da wata manufa ta boye, amma da kamar da Mallam Bashir ya faɗa, inda Allah sai akwai shugabanci na gari, lalle ana so a gyara Najeriya, a samu wutar lantarki, da ana ga cewa ya kamata a samu canji, a samu cewa wutar lantarki Najeriya ta zama tarihi, ta wadata. To abin da ya kawo wannan Abdulrahman ba wani abu ne ba illa shugabanni da sauran masu faɗa a Najeriya ba san ci gaban Najeriya. Zan baka misali, a dacen baya da babu wutar lantarki, ana zargin cewa su shugabannin da 'yan koransu 'yan kasuwa da sauran masu faɗa aji ba za su a gyara wutar lantarki ba saboda suna shigowa da janareta. Akwai kasuwar janareta a Najeriya, da Najeriya zai sai janareta, ya je ya dinki, ya je ya aikin walda, ya je da abin da ka sani babu wuta sai ya saya ya yi. Da Allah ya sanya aka samu wata tangarɗa ta cewa mai ya yi tsada. To kuma yanzu me ya faru, saboda har yanzu wannan tsarin da aka ajiye janareta ba a sayan mai sai a koma sola. Har yanzu ke shigo da kayayyakin sola da ake haɗa yanzu, panel din nan da tsirin inverter da ake haɗawa, kaɗan haɗa ka samu wutar lantarki. Amma Malam Abdulrahman, duk ƙasar da ka sanya ta duniya tana so ci gaba sai da wutar lantarki. Kuma Najeriya Allah ya ba ta dama duk abin da ke akwai na samu wutar lantarki akwai shi. Kaga muna da ruwa, muna hydro da ake da shi, muna akwai a Gayinji, akwai a Shiroro, akwai muna da na kwal wanda ina ga a safiyar ne ke na samar da kwal da duk hanyoyin da ka sani. Amma abin takaici, abin kaico shine cewa duk shekarun nan wai Najeriya har yanzu ta kasa samar da wutar lantarki, saboda me? Saboda cin hanci, rashawa da abin da bai baitar kansa har ka samar da wutar lantarki. Shi yasa kuma masana'antun Najeriya ba za su kai ko ina ba, saboda babu wutar lantarki wadda za a amfani a tafiye da masana'antu. Amma kullum faɗi ake yi, ana yayatawa cewa ana so a samu masana'antu. Ga mun wani ne zai zo ka masana'anta inda babu wutar lantarki da sauran ma bukatu? To kaga wannan kenan. Abu na gaba a Abdulrahman shine su kansu kamfanin da kai magana ba kamfani bane, ba kamfani ne kai wanda kusan labari nake a gare su. Ina ga an ce akwai wasu transmission companies wajen ko guda nawa ne, ba zan iya kawo lambun su ba. Akwai distribution wanda su suke zuwa su rarraba su ma, discos din kenan wurin. Sai kuma jankos masu ita generator wuta, wanda kamar ita gwamnati ta rike shi. Najeriya inda gaske ake yi, samar da wutar lantarki bai da wahala, saboda ko ba komai za akwai fasaha ta zamani ta zo. Alternative na ka batun solar din nan, ga batun wind, kai hatta ta nukiliya duniya ta da hukumar nukiliya duniya ta da inda kasa za ta yi amfani da ta kawai ta samar da wutar lantarki. An yadda Najeriya tana da arzikin da za ta yi amfani da nukiliya, ta yi amfani da hasken rana, ta yi amfani da iska wata ka wind, da duk abin da ya cika. Hatta yanzu abin da za ka mamaki, saboda duniya ta canza ta ci gaba, na ga kasar Switzerland
da kasar Japan na karanta ko wannan cewa suna samar da wutar lantarki daga iskan samaniya ake samar da wutar lantarki a cikin kasai kaga inda ake daga suke nan wurin to kuma abin da gaban malam Abdulrahman abu zai baka mamaki shine kokarin da aka rike yi sai kamar abin da sai yake lokacin shugaban Muhammadu Buhari Allah cikin rahama an je an ciwo bashi an ce za a zo a gyara wutar lantarki ba za manta ba an je kasar Germany marigayi Abba Kyari chief of staff na Buhari shine ya tura ya je Germany ya sanya hannu da kamfanin Siemens aka sanya hannu ina ga lokacin Buhari din yana nan wurin ko kafin ya tafi ne mun ga lokacin da ake kawo manyan transformomi guma a Najeriya cewa da su zai amfani a inganta wutar lantarki tunda suna kukan cewa matsalar Najeriya shine distribution wata rarraba ta shike da wahala suke cewa to amma malam Abdulrahman tun daga wani lokacin ba mu ga abin da ya biyo baya ba abin da aka yi na inganta wannan wutar lantarki kuma ita ma na gwamnati ta zo tana cewa tana kokari na inganta amma taɓa samun lokaci da aka samun faɗuwar wutar lantarki ba national grid sai wannan lokacin wannan gwamnatin da ina ga a shekarar bara ta faɗi ya kai su wajen 20 national grid kai har cewa aka yi ma wasu masu bandas masu layata wutar lantarki suka kare turakun aka ce an kashe ba kuɗi an maida kaga magana ce ta cin hanci da shawa aka yi ta abin nan kuma daga baya sai aka zo aka ce an ba jihohi dama su ma su zo su kafa wutar lantarki din nan kaga an masa kalubale kuma jihohi suna sauna shi ne gwamnatoci masu karfi ana masa kudade wanda inda ga aiki ya kamata mu fara ganin canji ina ga jihar Abia ce kadai da Najeriya yanzu wadda ta zo na kwana ta kasa celebrating cewa ta samu independent power dinta ta kanta ba ta jira wata ta tarayya ba so ka akwai kalubale kenan musamman ga jihohin mu alhamdulillah ba zan manta ba kwanaki na gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin jihar Kano da Jigawa sun je kasar Morocco sun yi hannu ana so a inganta wutar lantarki to muna kira gare su ina ga lokaci yayi da su koyi da jihar Abia su ma su yunkura yanda aka yi rashin wutan nan su tabbata cewa jihohin su ma fara ganin canji an samu canji na wutar lantarki da ƙarshe Abdulrahman abin da zai baka takaici batun wutar Mambila an sha faɗi nan wurin wutar Mambila nan an ce za ta generating wuta mai ƙarfi cewa ake ma za a je a kadan mata ita amma lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari ina ji Salamu mun ke minista na wutar lantarki aka waye gari aka ce a ce an je ko ma share filin ba a yi ba bare ma a je ma a yi aikin amma cikin budget yana sa wannan kasafin kuɗi yana sa ya za a yi wannan aiki ba a yi shi ba to kaga wannan abin takaici ne abin kaciyo ne kwana kasar Ethiopia ta zo ta samar da wutar lantarkin ta hanyar hydro ta yi ta wannan ta ana ga ta Nile River ne wanda ya to daga ya tashi daga wajen ta ya bi wajen Sudan ya ce Egypt sauransu ta tare ta ina ga yanzu sai yin celebrating sun kaddamar zai iya samar su da wuta ta kai megawatt 35,000 amma har yanzu Najeriya ta take su ta kai megawatt 10,000 ta kasa kaiwa in ta yi nisan gudu ta samu megawatt 3,500 wanda ko kadan bai isa ba saboda haka maganar wutar lantarki inda gaske ake yi a yi da gaske kuma wani abin takaici an kashe wannan kuɗaɗe a ce trillion 7 ba mu har daga lokacin Obasanjo ga da 20 satin ake magana zuwa yanzu amma ba abin da ya haifar mu da ido a sama da wutar daidai da wannan abin nan sai mu ce Allah sauke Allah sa ya mu waye gari wata rana muka cewa ana aiki ga dangadan domin samu da wutar lantarki a Najeriya domin ci gaban Najeriya. Na'am Dr. Kabir Umar akwai fata da kila nan gaba al'amura za su sauya a Najeriya ta samu hasken wutar lantarki in aka yi la'akari da waɗannan makudan kuɗaɗe da aka kashe a baya amma dai har yanzu zai iya. To Malam Abdulrahman muna fata ai mutum ba zai fidda zato ba na alheri daga wajen Ubangiji. So idan daga wajen Ubangiji ne muna da wannan fatan. Ka gane? Amma daga wajen waɗannan da mutanen 'yan siyasan nan waɗanda suke ta randa bawul ka gane da talaka ba na tunanin akwai wani abu mai kyau wanda suke shiryawa na samar da na wato a jaddada wutar lantarki a Najeriya babu. Babban manuniya a nan wurin ta cewa ba su shirya wani abin kirki ba shine inda har fada shugaban kasa wadda ita ta fi kowace fada gwamnati karfin iko a Najeriya za ta yi tunanin ta je ta sa sola ka gane saboda ai last year shekarar da ta wuce fada shugaban kasa ta faɗi wasu manyan kuɗaɗe wayanda ta ware ta kashe saboda a samu fada shugaban kasa sola to tunda an samu fada shugaban kasa sola kaga yana gwada ma talakan Najeriya cewa wato magana wutar lantarki sai abin da mita ta nuna tunda su can sun riga sun samu kuma duk fada gwamnatin da zaka je ka samu yanzu a Najeriya gwamnatocin jihohi yana da wahala ita ma ka ga babu wannan wato sola din ka gane da ma'aikatu inda suke ganin cewa ma'aikatan gwamnati da ana ta amfani da sola kuma saboda
wato sun rena hankalin mutane kuma sun ɗauki mutane kamar talaka bai san abin da yake ba. Zaka ga duk inda wata gwamnati ta jiha ko ta tarayya ta sa sola zaka ga ya zama wani abun ya biɗiɗi. Ya zama wani abun labari wanda wai suna ma gwada sun yi wata haɓasa ka gane ta cewa an samar da sola, gwamnati ta kashe kuɗi kazajen sola, wanda a gwamnati mai hankali ina ga abun kunya ne, saboda kamar tana gwada ma mutane cewa su ma hidda rai, wato babu hope din gyaran wutar lantarki. Wato abin da nake so talaka ya gane, yanzu waɗannan kuɗaɗen an ce tiriliyan 7 ko? Tiriliyan 7 ya kamata talaka ya gane menene tiriliyan. Tiriliyan ita ce naira biliyan so 1000. Naira biliyan so 1000 ita ce tiriliyan 1. To kaga naira tiriliyan 7 ya zama biliyan so 7,000 kenan. Aka kashe, aka ɓannatar, aka watsar saboda a samar da wutar lantarkin nan. So amma ranka ta kaf Malam Abdulrahman, wannan abubuwan da ke faruwa zaka ga duka bayanan maluma da suka gabata, zaka ga abin ya nuna alama wannan matsalar tana nan wajen cin hanci da rashawa. At last kuma tana nan wajen shugabanci idan wato aka samu shugabanci mai kyau shine zaka ga cewa duk waɗannan sectors din including shi wannan na wutar lantarki din shine za ta samu hankalin kanta, wato ya zama kowa yana samun wutar nan. So abinda nake gani ni a nan duk maganar da ake sai nake ganin to tunda duka laifin nan da shi kanshi corruption din da shi kanshi wanda ya jawo maganar rashin wutar lantarkin ai ya ta'allaka ne ya tsugunna bisa tabarma shugabanci ko to shugabancin nan wake zaɓa shugaban nan mutane talaka. So shine sai nake ganin cewa talaka ne laifin talaka ne rashin samun wutar lantarki, saboda shi talaka shine zai samar da shugabannin nan, ya zama shi zai zaɓi mutanen kirki waɗanda za su je su tabbatar da sun dakile, saboda shi cin hanci da rashawa yana da wahala a faske shi gaba ɗaya a ce babu shi, ya zama sun dakile shi at least 95% ko ana yin shi ba a ganin shi. So shi ne za a samu cewa idan aka bankaɗo kuɗi na gyaran wutar lantarki kuɗin za su je a samu wannan wutar lantarkin. Idan za mu iya tunawa za ka ga cewa kusan duk kamar yadda bayanai suka gabata ai Obasanjo ya kashe kuɗi kan wannan abun nan ɗin. Ka gane wannan marigayi Malam Umar Musa Yar'adua Allah ya gafarta mashi, shi ma ya taho da zumma cewa sai ya gyara wannan wutai. Wanda ni na ji wani clip na marigayi Malam Fantami wanda yake magana cewa Albani Malam Albani wanda yake magana cewa Umaru ya je ya shiga wata yarjejeniya da ƙasar Saudiya, aka bankaɗo wasu bilabilan kuɗi wanda za a zo a gyara wutar lantarkin nan. Mutanen nan suka zo suka yi milinki suka sace kuɗin, wanda shi Albani yana magana cewa wannan abin ma yana ɗaya daga cikin abin da ya tada ma shi marigayi Malam Umar Musa Yar'adua hankali ya kai gama har ya ƙara taɓa rashin lafiyar shi, abin da yake bayani kenan. Sannan mun sani cewa shi ma wannan marigayi Malam Muhammadu Buhari Allah ya gafarta mashi, shi ma ya yi bakin ƙoƙarin shi na maganar wannan wutar. To amma mutanen da suka zo suka zagaye shi suka encycling din shi, saboda shi yana da wata yadda haka da mutane kuma yana da kamar capacity din shi na tafiyar da gwamnatin, ka gane yana da dan tanakuli haka, ka gane sosai ya zama cewa bai cimma gurin shi ba, ka gane. Amma mutane da yawa manazarta suna ganin cewa shi Malam Muhammadu Buhari kamar yana da Najeriya a cikin ran shi, matsalar dai yadda za a yi shine ya rasa, ka gane. So shi kuma wannan mutumin yanzu da ya taho shi ma gashi yanzu an taho ana kashe mugayen kuɗi to an extent ma shi gwamnatin shi ma sai ta ma gwada ba mutane cewa to ma a ci gaba ma da amfani da sola tunda har ya sa sola a cikin gidan shi. So kaga a nan wurin talaka abin da ya kamata talaka ya zo yayi ya tabbatar da cewa, saboda talaka ne zai iya samar da wutar lantarki suru zaben shugabanni, ka gane. So talaka ya tabbatar da cewa idan aka taho zabe duk wanda ya tabbatar da jika ne ko kuma yana da dangane da nomau na cikin magana jari, wanda ya karanta magana jari ya san kowa ne nomau. So duk wanda yake da dangane da nomau ga su nan clearly da sun fito ana ganin su ana gane su, ka gane. So talaka ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen bai ƙara
zaɓa irin waɗannan mutanen ba. Shine zai tura mutane majalisu waɗanda ba su da irin jini da nomau, waɗanda za su ya kuma tura gwamnoni, ya tura shugaban ƙasa wanda zai ɗauki mutane waɗanda ba su da irin waccan fahimtar ta nomau, ka gane, da samartakar bera a cikin ayyukansu, shine sai kaga wutar lantarki ta samu. Amma ma damar za a rika tafiya haka da irin waɗannan mutanen Malam Abdurrahman, ba ni tunanin wutar lantarki za ta samu a Najeriya. Hasali ma dai yanzu sai da nefa aka yi ko, idan ka je ka bincika pages na tarihi kaga su wane ne suka sai wannan nefa din, za ka sha mamaki, za ka fahimci cewa wasu mutane ne wanda can sun riga sun ɓaɓɓarka sata, ka gane, su ne kuma aka dawo aka saida masu waɗannan abubuwan. Saboda duk wata kadara da za a saida ta Najeriya wa ke sayanta, za ga cewa waɗannan mutanen kamar suna yin dodon gona ne ai, ba su ne za su fito, amma za su turo wani kamfani, wato front ɗinsu wanda suke shige masu gaba a amfani da kuɗin da suka kafta na al'umma a ƙara sayan wato wata kaddara ta al'umma, ka gane, a ci gaba da zargi ne, tunda babu wanda ya hito ya bayyana hakan, kuma ba a kai a fagen shari'a ba, shari'a ta tabbatar da haka. Zargi ne Malam Abdulrahman, amma mai ƙarfi, ka gane, saboda ai ni ba ni so in faɗi suna ne. Akwai wani gundume mai wanda na gani a wata jarida, su suka sai wannan nefa din. Sannan kuma idan ka bincika ka bi tarihin aikin shi, idan zai aje duka albashin shi da balga shi ma, lokacin ana bada balga tun suna makaranta, idan zai tattara su gaba daya, zaka ga cewa bai iya sayan nefa ma ta garin su, ka gane. To kawai talaka ya fito ya zaɓi mutanen kirki, wuta ta samu. Na'am, Dr. Bashir Kurfi, kusan 'yan majalisun dattawa waɗanda suke 'yan ɓangaren adawa ne sun fito sun nuna cewa su ba su goyon bayan matakin da majalisa ta ɗauka na ƙin amincewa a dinga tura wannan sakamakon zaɓe kai tsaye daga cikin yunkurin gyara na dokokin zaɓe da ake yi. Kamar da suka ambata cewa da majalisar ma da ta amince da batun, sai kuma aka so daga baya aka cire. Ya ake kallon wannan kusan rarrabuwar kawuna da ake kokarin samu a majalisa dangane da wannan batu? To, Abdulrahman, gaskiya wani abu ne wanda gaskiya ne mashi mahanga ta bangare biyu. Ta bangaren yiwuwar yin haka da kuma wato ta bangaren rishin yiwuwar, ma'ana alfanin shi a yanzu da kuma rishin alfanin shi gaskiya. Na san kila ina gama bayani tun ga malamai na san sun yi bayani sosai akai haka. Wato, Abdulrahman, ta wani bangare in muka kalli bayani sai muga cewa to su sanatocin adawa din suna da gaskiya na maganar da suka yi din na cewa gaskiya kamar ba su amince a rika tura sakamakon zaɓe na kai tsaye ba. To sai dai na ji wannan wani wanda ina jin sanata ne something Kingibe, kamar suna cewa abin da ba a fahimta ba shine wato akwai wani clause da aka cire, wani abu da ake ce ma real time. To sun ce ai real time din ne aka cire, ba wai ana zaben ana turawa bane ba za yi. Ma'ana duk lokacin da aka gama zaɓe a nan bakin runhun zaben ana gama shi aka kirga gaban ejen gaban kowa, to ga result an tabbatar da shi, to take yanki a dauke shi a tura a IRF din nan. Kamar duk wanda na san suka yi monitoring zabe ko kuma suka shiga harkar zabe, kamar wani zaben da ya wuce ko ma'aikatan zabe ko kuma independent wato monitors sun san yadda IRF ta fara aiki a lokacin, duk da cewa daga baya ita ma an samu matsalar IRF din wajen bada sakamakon zaben. To amma abin da suke ta kokari su nuna su sanatocin adawa shine abin ba zai zo da inganci ba. Kamar ma'ana in aka yi shi to ana iya samun wata dama da wato tun da gwamnati ita ce za ta sanya dai mutane za su kula da harkar wato tura zaben nan. Kaga gwamnati za ta zabe su tura, kuma sannan duk abin da za a rika yi gaba ɗaya na control room din na su kwamfutocin da inda za a tura da wanda za su yi receiving din da yadda za su sanya su in a statistical way da analytical way din da za a yi amfani da shi dai wajen sa komai. Kaga dai mutane ne za a ɗauka su kula da wannan. To abin da suke tsorata da shi shine kamar gwamnati za ta yi amfani da wannan dama wato ta iya yin magudin zaɓe tun da mutanenta ne za su rika kula da wannan abu da. To mafarin kenan su wato sanatocin adawa suke ganin cewa bai dace ba a wannan lokacin a ce wato an yi amfani da wannan, kamar abin da muke kallo kamar mu karfin technology ɗinmu da demokaradiyyarmu bai kai a ce mun kai a yanzu a ce za a rika tura zaɓe directly yana tafiya a kwamfuta can ana gani ba, saboda kaman wato ana kallon gwamnati na iya amfani da wannan abu tema kuɗi. To in ka dawo ta wani bangaren kuma shine su waɗanda suke cewa a yi shi hakan kamar ana ganin zai kawo wato free and fair election ɗin nan da ake nufi, wato dama a samu sahihin zaɓe. Yawa sahihin zaɓe, kila cewa
zaɓe za a rika counting din shi ne daga mazaɓa, ma'ana directly idan aka yi zaɓe a bakin rumfar zaɓe kowa ga ward abinan mai ake ce masu representatives din nan na jam'iyyu kowanne ya sa hannu to da an tura zaɓe wannan zai sanya ko daga ina ake a duniya za a ga cewa ga zaɓe ga abin da aka zaɓa kuma wannan zai ba da dama kamar demokradiyyar Najeriya ta ƙara inganta a ga cewa lalle ana zaɓe real time kuma bisa adalci. To amma in muka tattara waɗannan abubuwan guda biyu Abdulrahman za mu kalli cewa ita mu kalli a yanayin da Najeriya take ciki yanzu kamar ɗin mun kai mu yi wannan ɗin a koko ba mu kai ba. To in ka duba za ka ga a yayin da Najeriya take ciki yanzu faman da ake yi na shi kan shi zaben har yanzu tun daga farko shirye-shiryen yin zaɓe na ƙasa gaba ɗaya tun daga zaɓen shugabannin su hukumar zaben ba kana gani yanzu yadda ake ta turka ma akan shi kan shugaban hukumar zaben yadda Najeriya take da yadda aka zaɓi mutane sannan ka dawo kan maganar lokacin zaɓe in ya zo ya ake shirya zaben kana gani kusan duk lokacin za a yi zaɓe a Najeriya shi kan shi a lokacin yin zaben sai an ɗaga ma lokacin a ce ba a gama shiryawa ba idan an ma sa ranar da za a shirya din zaka iske kuma kayan zaben da ake kaiwa su ma sai ka ji suna samun latti zaka je ka iske in an kawo kayan zabe a kan jihohi akan lokaci to kafin waɗannan kayan zaben su je inda ya kamata su je a ƙananan hukumomi da kuma sauran rumfunan zabe da wadda da sauransu zaka iske shi ma sai lokaci ya wuce abin nan ba a kai kayan zaɓe ba sannan yadda ake gudanar da zaɓen a Najeriya shi kan shi da ake gudanar da zaɓen a Najeriya zaka iske babu isassun security babu wato wani abu da ake tunani za a samu na yin zaɓe free and fair a nan sannan haka wajen collation din da wuya ka ji an ce har yanzu a Najeriya ba a yi kwacen akwati ba a yi vote buying ba ma'ana ka je ka gani ido da ido ana sayan ƙuri'a ko a bada atamfa ko a bada taliya ko a bada dai abin da aka bada abin da sauransu to duk waɗannan zaka iska har yanzu demokradiyya ko zaben Najeriya har yanzu bai tsallake irin waɗannan matsalolin ba kafin a kai ga a ce wato takardar da za a cika ta zaben ma cewa a cika ta a tura ta wake da tabbacin cewa in an cika an tura wadda aka tura din ce ita za ta isa a ayar dan haya amfani da ita wato a kirga ƙuri'u da ita sannan fa ka tuna Abdulrahman akwai wani zargi da aka yi fa a wancan zaben da aka yi inda aka naɗo muryar wasu manyan mutane a Najeriya wanda cikinsu akwai ɗan takara guda ɗaya na shugaban ƙasa ma da shi da wani abokin shi wanda ke takarar sanata aka naɗo muryar su aka dinga yawo da ita ana zargin cewa ga muryar nan tasu suna magana suna cewa ya za a yi suyo hayan mutane daga ƙasashen waje domin su zo su yi hakin ɗin kwamfutocin da za a yi amfani da su domin su yi a rangizon ƙuri'u su ci zaɓe. To kaga har akwai irin wannan tunanin a Najeriya ya aka kare dama yanzu da 'yan yahu da haka tsinan da wasu abubuwa akan al'amarin accounts ɗin mutane to banantana akan al'amarin zaɓe. To saboda haka in ka kalli ka tattara abin duka shine sai ka iske in dai ana so a yi amfani da wannan tsari na IRF ma'ana tsarin da za a rika tura sakamakon zaɓe daga nan ya isa cikin wata saba guda ɗaya wadda za a rika gani to gaskiya ya kamata a yi updating a gyara dukkan matsalolin zaɓen ma waɗanda na zana yanzu da muke fama da su ya zamanto ana samun zaɓen mai inganci kafin a yi maganar wato tura zaɓen ko sakamakon shi ya je saboda gaskiyar lamari shine a Najeriya har yanzu in ka lura wato ƙwarewa aikin mu da al'amarin zaɓen bai gaskiya a yanda nake kallon shi bai kai na a ce mun fara wannan tsari na digital zaɓe ba sannan kuma haka zargin da ake wa gwamnati cewa za ta iya amfani da wannan dama wajen yin arin gizo na sakamakon zaɓe ko kuma ma zargin su kansu 'yan adawa din su samu dama su shiga kwamfuta su yi arin gizo to gaskiya chance din probability shine cewa za a iya yin haka saboda haka ni ina ganin abu ne da ya kamata su senate din su ƙara zama a kai su tattauna a duba da duk wani stakeholder na zaɓe a Najeriya a zauna a duba a gani tunda magana ake tuna demokradiyya mai inganci yanda za a zaɓi shugabanni na gari domin mu samu Najeriya ta gari Allah ya sa mu dace. Amin. Dr. Sama'ila wasu na mamakin har yanzu a ce Najeriya ba ta yi ci gaban da za a iya gudanar da zaɓe a irin wannan tsari ba bayan ana ganin akwai gwamnatoci da yamma da suke amfani da dubaru ko kuma suke amfani da wannan intanet wajen tafiyar da harkokin gwamnatin su akan je banki a saka kuɗi a tura kuɗi daga wuri kaza zuwa wuri kaza dan me zai sa a ce sakamakon zaɓe ba za a iya bin wannan hanya ba shi ma kamar yadda wasu 'yan majalisu suke cewa. To wannan bata haka ki nema ina cikin Najeriya masu irin wannan tunani Malam Abdulrahman. Najeriya kamar kullum muke faɗi ƙasa ce da Allah ya dimbin arziki. Ka kawai ta rasa jagoranci na gari. In dai har za a samar da wata tsaro cyber security. Tsaron na'ura mai kwalwa a bankuna yanzu hankalin kwanci zaka aika da banki wani wayar da mutane jama'a da kawo nan su cewa kada ku bada irin wannan lambobin ku na password sauransu an waye da wannan.
a samar da tsaro a banki na aika kuɗi da an sa da sai lafiya lau ba matsala. To sai a ce haka zaben nan wata kwana biyu za a yi ta kwana guda an yi an gama sai kuma wata ta zagayo wata ka amma da Abdulrahman gaba ɗaya abin da ke faruwa shine attitude ɗabi'a ce ta Najeriya. Wallahi idan Najeriya ya ga dama da mai kada ƙuri'a da mai takara da sauran masu arziki in suna so a yi zaɓe na gari za a yi zaɓe na gari. To amma dukkan su da su yan adawai da su masu mulkin ba wanda ke da gaske ba wanda ke sa zaben gaskiya kowa dama yake so ya samu shi ke sayan lamarin. Amma dai ban ga dalili ba a ce lokacin da fasaha za ta zo mu ce mu za mu yadda ba akwai wani ban sani ba wannan tattaunawa ce da ba wani theory da muke da shi ta diffusion of innovation theory wannan dan abai sabo ya zo matakai hudu ake bi kafin ya gama gari. Akwai early minority wanda yan kadan za su karbi sabon fasaha in ta zo, sai early majority sai jama'a sun ga amfani da yawa sai su shiga, sai late minority sai yan wanda ba su shiga ba za su kokarin shiga, sai na kashe yan lagats wanda su dama ba su ma shiga su. To saboda Najeriya yanzu kana batun Afirka, Najeriya ta ce farko a duniya mana gaba sai a ce fasaha ta zo muna amfani da fasaha ta ko ina, e-medicine, e-agriculture, e-banking, e-commerce, e-learning, komi sai zabe a ce ya gagara. Saboda idan an kasa yin abin da ya kamata a yi laihin su place din ne masu harkar zaben amma na iya yi. Kawai abin da ya kamata shine a samu kariya tsaro na ita wannan sayaba din. Shikenan sai a magana hakin za a yi. Of course malam da shi ne magana. Kowa so yake hakin. Wannan labari an yi shi mun ji wannan takara da mutanen shi suka je a Dubai suka wannan mitin din wanda ya tace wani babban jami'in gwamnatin Najeriya. Aka ce za a je zuga sai su kuma hada ma result su zo sanya a sayaba. To da an gane wannan ai da an kasa matsala to ka samu kishi 50 na maganin matsalai. To mataki ya kamata a dauka amma ina gani lokaci yayi yanzu Najeriya da za a fara ba dama domin a ƙara kiyaye harkar zaben nan. Allah ji kan marigayi malam Musa addu'a lokacin da aka zabe shi da ya je ya ga abu da aka yi shi aka zaba ya ce amma tsakanin da Allah ya ce akwai kurakurai da ake zaben Najeriya tun 2007 haka wani zaben ya ce akwai kurakurai ya zo kawai kwamiti na electoral reform karkashin marigayi Justice Voice ya ce aka yi zo da tsari mai kyau amma wannan shawarar da ya kama da ba a maganin sa ni ban ga report da amma kila da wannan abin ana so a maganin al'amarin nan. To ka kenan wuri shi real time yana ba da ma har zo a electronic voting wanda ma ba sai an sha wahala ba za a rage wannan dubbalu da ake yi yanzu mun jama'a za a waye amma kuma akwai aiki dole sai an samar da abin da ya kamata kai aikin nan wutar lantarki da ya kamata da shi kanshi internet din Najeriya za ka je ka ga internet ma ba ta yi ka je ka ga wani abin ba network makamancin su to sai an tabbata an yi wannan yana matukan muhimmanci domin a kiyaye a mai zabe ya zama credible election wanda aka yi kusan jama'a da yawa za su yi cewa an yi zaben da ya kamata a yi amma in tabbatar ma cewa Abdulrahman tarihi ya gwada cewa duk sai da aka zabe Najeriya kowa kuka aiki na ce ba amini ba mai jin daɗi shine kawai da ya ci zaben amma shi yawanci zaben ya san hanyar da ya ci zaben wani bai ci ba shi ma ya bi hanya an fi shi karfi ne da karshe me zai faru shi za a je a kai kotu a ta rigima ana abin nan guje wannan tsari ne yana da kyau kuma sai da kwanakin ba ila da tafi shirya tana ko da kamar lokacin da kwamiti na zabe na Senate ya zo wani town hall meetings na kaza an yi shi da ran yayi aka ba shawarwari cewa ga hanyoyin da ya kamata a bi domin a zo a inganta harkar zabe a Najeriya. Daga cikin ni na je wannan taron kuma fiyawanci abin da ya gwadawa a kawo wannan real time aikar zaben nan wanda ya zai yi saboda abu wani phone da ake ce mafi ko EC8 ne wanda ake rubuta sakamakon zabe wallahi da in ka je kai aikin zabe za ga yanda ake jagwar walashi kuma kamata ya ce ya zama ba wani cancellation ya zama clean ba gyara amma an kawo shi wurin coordination amma correcting fulu ake sa mai shako wanda me ka correcting fulu kaga akwai zargi kenan wurin dan me za a goge shi yanzu in ka je banki yanzu haka in ka je banki kai me ke faruwa ko da mun ana ai midon mace dinka a ce ba naka bane ba saboda ba naka bane idan wani ya kuka to haka ne to sai ga cewa kowa yana kai amma dai gyaran zaben ne yana da muhimmanci domin nan ake baro bade take baro rana aka zabe mai kyau a yana daga cikin kullum gada da ta kabre ke cewa aka samu shugabanni na gari ai dan mai kada ƙuri'a in je kada ƙuri'a shi gamsu cewa wanda ya zaba shi aka bashi to ji daɗi amma mai kawo wannan yana kawo mana wannan kabati ya ce ba zai je zabe ba saboda abin da yayi ba shi aka bashi ba saboda haka ya kamata sanin da za ta zauna gobe ta yi kuskure haka ta yi dokar haraji ta yi canza abin da ke ciki kuma shi ma ta canza wannan sun tushe da gaskiya tunda ai House of Reps sun aminta cewa a sa wannan su sun aminta amma da kan su ma su majority sun aminta amma su shugabannin wasu kenan su ne masu hikaye kai masu ƙarfi suka canza saboda haka suna gobe su ji kun al'umma abin da ta ce su yi domin a samu zabe ingantacce a Najeriya. Na'am Dr. Kabir ya kake kallon wannan dabara? Wato abin da nake gani Malam Abdulrahman kaga wayannan mutanen wallahi ba za su bari a yi zaɓe a yi abu mai inganci ba
saboda idan har suka bari ya zama cewa an yi centralizing zaben nan, ai kamar wata database ce za a bude central database wanda idan aka yi zaɓe a 'yan ɗaki ƙauyenmu kawai zai tafi direct ya je shiga wannan abin nan ɗin, ka gane? So sun tabbatar da waɗannan mutanen da suke gwagwuniya kan wannan abin, wallahi sun tabbatar da yawancin su gida za su dawo, sun tabbatar da sai sun dawo gida, saboda ai ba su da wata hanyar da za su yi su ce za su canza wato zaben idan dai har suka bar shi aka bi ta haka, ka gane ko? Kuma su abin da ba su gane ba, wannan ciccijewar da suke yi ai kamar yana haska ma al'ummar Najeriya ne cewa akwai wani abu cikin ransu, saboda mutumin duk da ya tabbatar da cewa shi constituency din shi wato al'ummar shi sun yarda da shi za su ƙara maido shi, to na menene zai kama wani faɗa ya ce bai yadda a ce a rika tura zaɓe electronically ba, ka gane? Ai yadda ce demokradiyya gaba ɗaya is about trust. Mutane sun yadda da kai, so idan ka tabbatar da mutane sun trust ɗinka sun yadda da kai, ka bari mana a zaɓe electronically. Ba ma sai ka yi campaign ba in ka yadda da kanka, ka zauna gida mutane sun san abin da kai masu, kuma ka san sun yarda da kai, kuma su ba sun yarda da kai, za su zaɓe ka ko a yan dangwalen aka yi ko da electronically ne. So amma mutanen nan sun zo sun ƙi yarda, kai kuma talaka har yanzu ka kasa ganewa, saboda duk ma wannan cece kushen wanda ake talaka ba wa talaka bai ma san abin da ake ba, na wani za a mai da zaɓe electronically, talaka tikis na ƙasa bai san abin da ake, magana ce duk ta elite, ta su waɗannan mutanen waɗanda suke competition tsakanin su, ba wai ana competition bane na zaɓe ko na siyasa tsakanin talaka da su waɗannan mutanen, group ne, click ne nasu. Wancan sun yi click sun bashi suna, sun kawo wata tuta sun ce ga kalar tutar su, wancan ma sun yi click sun bashi suna, ka gane? Su ne kamar jam'iyyun namu. Shi za ga to waɗannan da suke adawa nan da suke yi har suna so dole sai an yi zaɓe electronically, suna yin ta ne saboda talaka? A'a, ko don saboda su je su tsuguna su samu roman demokradiyya su kwafta su ta sha, shi kuma talaka yana can an bar shi ga iska. So wato wannan tahiyar da kake gani ta electronic voting ita ya kamata a ce an yi, kuma Najeriya bai yiwa a ce Najeriya a yanzu muna karni na 21 a ce Najeriya ba za ta yi wannan abun ba. Duk da muna da matsalar wutar lantarki wadda kamar su wannan intanet din suna amfani da ita, muna amfani kuma akwai shi kanshi intanet din ana cewa bai da ƙarfi. Intanet din talaka shine bai da ƙarfi, Abdurrahman, shine bai da ƙarfi. Kamar yanzu nan aka bada misali da bankuna ai idan dai har bankuna za su yi operating da intanet ya zama na kullum ana iya tura kuɗi, ko mun tsakar dare ana tura kuɗi, ana transfer, ana wane ne, ka gane? So ita ma INEC tana iya yin wannan abun, saboda babu banki a Najeriya wanda ya kai ƙarfin INEC. Ka duba irin, ina jin wancan zaben fa wajen trillion nawa ma aka bada, ya kusa trillion fa ina jin kudin wancan zaben. So idan dai har za a rika lifta irin waɗannan kuɗin, to ta ya za a ce wato saba ta INEC ko intanet ɗin INEC ba zai iya ɗaukar waɗannan abubuwan ba? Za a iya. Kawai the only thing is wato demokaradiyya ce muke yi ta sarran wasu mutane kaɗan. Ka gane Malam Abdurrahman? Because yanzu idan da demokaradiyya ake yi ta ƙwarai, ina tabbatar maka duk wannan cece kucen da suke yi ba za su tsuguna su yi shi ba, su kawai za su yarda ne a wuce a je a yi, saboda mutum ya yarda da wannan cewa shi mutane suka zaɓe shi ko mutane za su zaɓe shi. Ne abin da nake gani kenan, ya kamata talakawa dai abin nan ni dai kullum ina ƙara kiran talakawa a tabbatar da cewa an zo an yi haƙuri, saboda mutane sun yi fushi, ka gane, kan yadda abubuwan suke tafiya. A zo a tsaya tsayin daka a tabbatar da cewa an zaɓi mutane waɗanda za su sa duk irin waɗannan abubuwan su rika gudana yadda ya kamata. Amma wuce waɗannan mutanen da suke 'yan zagaye-zagaye suna daina ma talaka hankali, ba na tunanin za a haifar da wani ɗa mai ido ta ma kowane fanni, ba ma ta fannin ko zaɓe ba ko wani abu. Na'am, to masu kallo da sauran mu, Shirin Gamzaki Ƙungiyar da yake zo muku da gidajen rediyon Alfijir da Legend FM Daura. Za mu ji turbin lokaci mu dawo, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku dakace mu. Madalla masu kallo da sauran mu, in ya zo kunna akwatin rediyon ku, Shirin Gamzaki Ƙungiyar da yake zo muku daga Alfijir Radio da Legend FM Daura. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Dr. Bashir, a yau
ƙungiyar kwadago a Najeriya suka gudanar da zanga-zanga zuwa majalisu na ƙasa inda suke magana cewa a sake duba wannan batu na dokar haraji da ake ta kace na ce kan batun. Amma dai har yanzu fannin masu zartaswa gwamnatin tarayya kenan sun yi biris da wannan kiraye-kiraye da ake. Shin kana kallon wannan zanga-zanga da ƙungiyoyin kwadago suka yi zuwa majalisa zai yi wani tasiri ko ba wani tasirin da zai? Jani, wato gaskiya mun sha faɗa ko a nan shirin ko kuma a wasu wurare daban cewa na farko wato irin policies ɗin da gwamnatin nan wannan ta Bola Ahmad Tinubu ta kawo tsakanin da Allah zaka iska cewa duk kusan policies ɗin ban ce maka duka ba amma da yawansu policies ne wanda suka takura ma talakan Najeriya suka sanya shi irin halin da ya shiga na tsanani. In ka ɗauko tunda magana cikin subsidy, magana shi wannan tax reform ɗin, wato magana ta electricity reform, magana ta abubuwa da dama suna nan zaka iski policy da aka kawo waɗanda dukkansu ana yi ne domin a tatsi wani abu daga hannun mutane da sunan wato gwamnati za ta yi amfani da su ta yi aiki. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, ita kanta ƙungiyar kwadagon ni sai in ga wasu abubuwan da suke yi wani lokaci gaskiya ina underrating su, kamar ba su kai irin yadda ya kamata su yi domin kwatan matalakan Najeriya yancin kanshi ba. Zanga-zanga kadai zuwa ga majalisa ko zuwa ga bangaren executive ko wani abu ba zai wadatar ba. Mutanen nan yanzu ba su jin zanga-zanga, ba su jin a ce wai za a yi zanga-zanga. Hatta yajin aiki da ka gani yanzu gwamnatoci sun rena yajin aiki, ba su ba da hankali su mai da hankali tunda suka latsa lokacin gwamnatin Buhari da aka zo malaman jami'a suka yi yajin aiki na aka latsa aka ga cewa ai za a iya cimma irin wannan abun, kuma saura da iyaye da sauran ma'aikata da TUC da NLC da duk wasu wanda kasancewa abin ya shafa za ka ga ba su kamawa su kama ba wanda suke yajin aikin ko suna zanga-zangar. Nan gwamnati ta latsa ta gano cewa wannan abu mai sauki ne, amma in ba dan haka ba yanzu a irin wannan tax reform din nan, wannan policy din da aka kawo na wannan al'amarin tax da duk inda aka zagaya lungu da saƙo, talaka ya tabbatar da shugabannin Najeriya cewa baya farin ciki, baya son wannan tsari da aka zo da shi. Kaga tun anan in ma demokradiyya ake yi, Jani, ya kamata a ce gwamnati ta kalli cewa demokradiyyar nan da ta mutane ce, komai ake yi dan mutane ake yin su, dan al'umma ake yi. Al'umman nan sun ce ba su san tsarin nan, ya kamata gwamnati ta yi hakuri ta kyale tsarin maganar tax din saboda su za a tatsan. Amma duk da haka kaga cewa an dage, to ni ina ganin kungiyar kwadago ba zanga-zanga kadai ya kamata ta yi ba. Wato in akwai wani abu da ake kira shut down, to shi ya kamata su yi ma gwamnati. Ma'ana a tattara duk wani ma'aikaci da duk wata hukuma wadda ake ganin cewa tax din nan dai kan kowa yake. Duk wani ma'aikacin gwamnati da ɗan kasuwa tax ɗin nan ya shafe shi. Saboda haka ni ina ganin NLC a matsayin ta da ƙungiyar kwadago ta ƙasa gaba ɗaya, to ba zanga-zanga kaɗai ya kamata su yi ba. In ma zanga-zanga suna ganin mataki na farko ne suka ɗauka don a saurare su, to ya kamata in ba a saurari 'yan Najeriya ba, a dawo wato a kalli ƙasar gaba ɗaya, a nuna wa gwamnati cewa talakan Najeriya, 'yan Najeriya da suka zaɓe ku suka hau mulkin nan ba su san wannan tsarin. Abin da ake so shine ku janye wannan tsarin. Idan ba su yi ba, to dukkan abin da ya kamata ƙungiyar kwadago ta yi na yin yajin aiki kamar yadda take yi baya idan aka taɓa maganar albashi, to wannan karin ba maganar albashi ba ce ta ma'aikaci, maganar har waɗanda ba su da albashin ne 'yan Najeriya gaba ɗaya, talaka da 'yan kasuwa da masu kuɗi da duk wani wanda ka sani. Ya kamata a ce ƙungiyar kwadago duk wasu kungiyoyi su haɗa kai su tunkari gwamnatin nan, a nuna gwamnati illar wannan tax reform din, cewa a gyara a janye tunda 'yan Najeriya ba su so. Dr. Sama'ila, akwai wata rawa da majalisa za ta taka da ya sanya su kungiyoyin kwadagon suka yi tattaki zuwa gare su domin yin zanga-zanga, bayan da an zargi ita kanta wannan majalisa da cewa an sauya shi wannan daftari na sabbin dokokin haraji. To wannan haka yake, Abdulrahman. Gaskiya majalisa ni na fi ma ganin laifin majalisa wurin wannan dokar haraji. Majalisar nan su ne wakilin al'umma, kuma al'umma sai da aka yi public hearing, jin ra'ayin al'umma, wanda kuma da al'umma saboda cewa gaskiya bayan zai kamata a wannan dokar haraji ba, asali ma kamata ya yi a rage harajin nan. So kaga mutanen da suna wakiltar al'umma ya kamata su yi aiki da abin da al'umma ke so. Su mai da shugaban kasa wannan doka, sai shugaban kasa muna baka shawara, mu za mu sa hannu ba wannan ba za mu ci da wannan doka ba, ya kamata ka batta a gungura da wanda ake yi. Hasali ma ita waccan dokar haraji da abin da ake samu mai aka mai Najeriya da ita, yanzu muka yi batun wutar lantarki babu wutar lantarki, muka yi batun tsaro babu tsaro, muka yi batun matatun man Najeriya wanda ga su nan guda 4 su sun mafi wutar lantarki. Na kanta sun laƙo mai tiriliyan 13 cikin shekaru 2.
ba su aiki kaga akwai kuɗi wanda ya kamata a ce an yi aiki da su sauran kuma an zo an kuɗin an sace sunan cin hanci da shawa. So Najeriya ƙasa ce da Allah ya ma arziki, ba a ce ƙasashen duniya masana tattalin arziki sun ce dole sai da haraji ake rayuwa, amma Najeriya tana iya rayuwa ko ba haraji mai tsada saboda duk abin da ake bukata na ƙasar ci gaba Allah ya ba mu. Kaga fetur din nan ba kamar al'amari bane ba, amma an sasantar da shi, ana sace shi, an sa kuɗin ba a sa a cikin lalitar gwamnati. To ka kenan wurin dan kasa shi bai abe bukatar shi ba, kuma shi bai ma da kudin zai biya harajin saboda abe da face zamfawa bai da kan zai sai abin zai saya har biya harajin nan wurin. Nan muke kullum muna faɗa muna kumfan baki cewa talakan Najeriya abinci yake nema. To abincin nan da aka iya da samu kuma an ce an same wannan haraji an ce ba su, kuma da aka zo aka ma duba dokar haraji kana batun majalisa, ai ka faɗa mana cewa yanzu yan majalisa an ce ga yanda ya kamata a yi, amma suka zuciyarsu suka kai shugaban kasa ka shiga abin da aka amince ba shi kai suka kai shugaban kasa kan wannan batun da muke nan ta dokai zabe ka kira su kansu na azalumai ne suna cin zalunta ya kasa. Saboda ka yan majalisu duk abin da ya faru laifin su ne, saboda su kadai ke aka ba dama a dokance a hukunce su yi cikin gwamnati mai zartawa duk abu da aka gani cikin check and balance aikin su ne, kuma suna yi ne da jami'an al'umma, amma su kawai da idan su sai abin su ga dama. In shugaban kasa ya kawo bashi suna rugurugu sai sun biya an ce an yadda a ciwo bashi a amince a ciwo bashi. Saboda haka wannan zanga-zanga da kungiyar kwadago ta yi, ina ga wata mununiya ce da ta kasance ita ma kamar magen bayira, ba ta cizo ba ta yakushi. To amma dai su majalisu na ga su kaɗai suke da ƙarfi, da sauran kuma kila ƙungiyoyi irin na sa kai da ƙungiyoyi masu ba da pressure kila a tawo ma gwamnati tun yanzu ka tsaye da abin bata ta ce a tsaye da shi a gyara. Amma ni na karanta a wani babban jami'in gwamnati a ta da aka yi ba abin za a canza, kawai za a ba da lokaci da a dawo da wannan dokar zabe. Saboda ko an da ita ya kamata in kasa su jajirce ta fita cewa ba a kawo musu abin zai ba su wahala ba a rayuwarsu na tsayen kasa. Dr. Kabir, ita gwamnati ta ce da kyakkyawan nufi ta yi wannan gyare-gyare kan batun na haraji. Kana ganin bai kamata su kungiyoyin kwadago da sauran 'yan kasa a samu gwamnati ido a ga ina aka dosa ba, sai an ga al'amarin ba zai haifar da mai ido ba kana a ce ba yadda ba? Wato an tabbatar da ba wani da kyakkyawan niyya aka yi, shi yasa kaga hasu 'yan kwadagon sun fito suna wannan abun. Duk da su ma ba wani amincewa muka yi da su ba 100%, ka gane? Kuma kyakkyawar niyyar da suka yi wadda za ta amfane su ce, ka gane, da su da 'ya'yansu da jikokinsu. Saboda ai da suka cire tallafin man fetur sun gaya ma talaka cewa shi ma da kyakkyawan niyya suka yi, amma sai gashi mu talaka muna ji ga majiya, ka gane? So kawai ne abin da zan ce a nan wurin shine talaka ya kamata ya ɗauki darussa akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, especially abin da ya shafi demokaradiyya. Ita dai demokaradiyyar nan ta mutane ce, sannan kuma power ta demokaradiyya tana nan wajen talaka. So amma ina ganin talakan Najeriya har yanzu ba mu fahimci cewa wannan power din tana hannunmu ba, saboda idan talaka ya fahimci wannan power din, wato ya cire wanda yake yi mashi abin da baya so, ka gane, a demokaradiyya. Saboda demokaradiyya abinda mutane, majority na mutane suka ce suna so shi ake yi masu. So idan ko aka kafa gwamnati wadda take yin abinda mutane ba sa so, to sai talaka ya fusata. Idan talaka ya fusata sai ya yi bore, ka gane, amma bore irin na ƙuri'a. Ka gane, yanzu talaka yana da dama nan da shekara 1 ko zuwa shekara 1 da rabi yana da damar da zai fito ya yi bore ya canza wato kowace irin gwamnati ce, kuma ko daga wani fati take, wadda ba ta yi mashi abin da yake so, ka gane. Duk da cewa zaka ga yawanci parties din, wato jam'iyyun da ake da su din, zaka ga cewa kusan dan jimma ne da dan jimmai, ka gane. Saboda duk wanda zaka ga suna tafiyar da jam'iyyun gaba daya, zaka tada sun taba yin abuta cikin jam'iyya A ko sun taba yin abuta cikin jam'iyya B, an dai samu matsala ne aka ware, ka gane. Saboda talaka takamaimai yanzu a Najeriya ina iya gaya maka cewa baya da wata jam'iyya ta talaka. So amma abinda zamu ba da shawara a nan wurin shine duka cikin waɗannan jam'iyyun da suka fito ake ganin kamar su ne manyan jam'iyyun, cikin su akwai mutanen kirki, ka gane. Duka parties din akwai waɗanda suna da mutanen kirki. So talaka idan yayi wannan fusatar 2027 bai zuwa, sai ya zakula a cikin APC ya ga su wane ne ya dace ya ƙara maidawa, sai zakula a cikin wannan ADC su wane ne ya dace ya ƙara maidawa, sai kuma ya ƙara dubawa akwai mutanen da za su fito kilan a wasu jam'iyyu waɗanda ake ganin ba wasu jam'iyyu bane manya, ka gane. Sai a duba idan aka ga cewa shi ma can wurin mutumin kirki ne, sai a zaɓe shi, a je a raka ƙuri'a a tsare kamar yadda aka yi 2015 aka tsare, ya zama cewa an dai samu an kafa
kafa gwamnati wadda za ta rika yi mutane abin da suke so ba abin da su waɗanda aka zaba ba suke so. Allah shi kyauta. To amin, masu kallo da sauran mu duba da lokaci a nan za mu daga ma shirin aya yanzu a madadin malaman da muka kasance tare da su sai gidan rediyon Alfijir da Alhaji FM Daura da suka kama ku shirin Abdurrahman Kabirjani nake sallama da ku.